wannan yadda ake yin fito kenan, ake hayar da mashina daga tsallake zuwa tsallake. Mutum idan ya zo zai biya kuɗi a yi kama a hayan mara da ƙarfen shi, sannan shi ma a zo a yi kuɗi a ɗauke shi a kai shi ma a horar da shi. Yadda mutane suke ta faman shan wahala kenan, wanda in mara lafiya ya zo dole sai dai ya haƙura idan ruwan ya janye a haurar da shi, sakamakon bayan da za mutum ya iya haurar da wani a ce musamman mara lafiya. Wannan wani daga yin wannan na daga yin wannan fa ya gaji kenan a wannan gari na kodan hayi. To musamman da yan kodan hayi, wanda ya kama kodan hayi kaga wannan wai sai dawo daga yamma, shi da zai koma daga can ai gabas zai koma dai, inda wannan hanya ita ce hanyar su. Idan kuma rafi ya shigo dole sai dai su hakura. Muna kira ga hukuma da Allah da su taimaka su kawo ɗauki wannan yanki na karamar hukumar Bagwai. A babu da ya haure in Allah ya Baska!